Na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mabulje. Bashir Jamadari yana nan, kuce Amini yana nan, Sunoman Hausa ganga. A lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Mai daɗin zance mai murya kwance shi dan malam ne jikan malam ne mai san Allah ne mai san kawa ne mai addini ne mai kishin jama'a ne yaro gwadi baban ka baban za shi gwada min kai yaro gwadi yayan ka yayan za shi gwada min kai kai nuna abokan ka abokan sai su gwada min kai yayanmu yana sallah bai bata wa mutane ba bai cuta wa makwabta ba bashin jama'ar sashi zance ne na mutanen Zaria su ne suka samai maliya bangon talaka a wani duniya na ɗauki kiɗi na ne a baitin da na ci mai kafi a zan kai wa makwabta na saboda na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da mabulje. Bashir Jamu yana nan, kuce Amini yana nan, Sunoman Hausa ganga. A lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Bashir Jamu MD ne masa ɗan jama'a ɗan ƙasa ke da rabo. Farko ka samu yabo ka samu ta karɓi rabo Allah ya muni cikin sanyi an kan ka tabo turawa sun ce